Ka yi haƙuri baba, ai ban san abin da ya faru ba kenan. Tun bayan da na farfaɗo likita yake gaya mana cewar bayan an ja jininka an ƙara mun. Tun daga lokacin baka sake yin lafiya ba. To tun daga lokacin ni ma ban samu damar zuwa na duba ka ba, amma ka yi haƙuri. Yanzu a jikin naka me kuma yake damunka? Mana, ka faɗa haka ai. Tun da na ba da jini aka ƙara ma nake nan na lafke. Nake girbar abin da na shuka. Dole ka faɗa haka abokina, buƙatar ka ta biya. Amma ba komai, rayuwa ce ai. Next time. To ai ko ba komai abokina, ka yi haƙuri. Tunda haƙuri na zo na baka, kuma na ce maka ni ma ban sani ba. Ni da ka bani jini lokacin da na sume, ai na gaya maka ban daɗe da farfaɗowa ba. Ka yi haƙuri abokina, ka ji ko? Haka za ka ce ai. Kuma na san hakan za ka faɗa. Amma ba komai, kamar yadda na gaya maka next time za mu haɗe ne. Rayuwar nan fa ba haka take ba abokina. Na san ka ga halin da nake ciki ne yasa baka da isasshen jini ka ce a ƙara min, amma ko ba komai na gode. Allah ya saka da alheri. Allah ya bar zumunci mutumina. Ka yi haƙuri ko? Ba komai mutumina, na yi haƙuri, komai ya wuce. Ko ba komai yayi zan yi haƙuri ko da dan yar farar ɗan wannan taka, domin yarinyar naka ta ɗan shiga man zuciya, ka gane? Kai? Haba baba, me kake faɗi ne haka? Oho dai, ni dai na gaya maka abin da yake cikin zuciyata, ko ka yadda ko kar ka yadda mutumina. Yanzu dai ka san abin da yake cikin zuciyata. Na yi nan. Na gode mutumina, tashi ka je na sallame ka.